yawa kai uban kidan abba gwaska mazanjiya Abba gwaska mun gaishe da maliya abba gwaska na gaishe da maliya matashi mai haƙuri da martaba dan a fagen gongon kuke da tutiya Abba gwaska mun gaishe da da maliya rairaya da zuba an barwa rariya matashi mai haƙuri da martaba haske kyau ko har sai zinariya Abba gwaska mun gaishe da maliya amina abba gwaska rabba gardama matashi mai haƙuri da martaba ga kuɗi ga isa ai sai da lallama Abba gwaska mun gaishe da maliya hawainiya mai kyauta ka a lafiya matashi mai haƙuri da martaba baka da mafafushin kowa a duniya Abba gwaska mun gaishe da maliya waka ce mai duka ma da kafiya matashi mai haƙuri da martaba malamin san cewa ya fi son Abba gaya gwaska mun gaishe da maliya neman ilimi kuma sai da bibiya matashi mai haƙuri da kai martaba ɗan na gari zai more tarbiya Abba gwaska mun gaishe da kai maliya maganar zaki wannan abar zuma matashi mai haƙuri da mai martaba haƙuri mai tausayi ne ga Abba al'umma gwaska mun gaishe da mai maliya cika alkawari ne baka gardama matashi mai haƙuri da kai na dukan yan gwangwan sai ku Abba hattara gwaska mun gaishe da maliya ga ubanku gaba ɗaya ya fi gagara matashi mai haƙuri da martaba dama mu daina hasashe rabi ya rike Abba gwaska mun gaishe da dan maliya addu'ar ummin sabon sa yau take matashi mai haƙuri da martaba halinka kamar madara zuma Abba yake gwaska mun gaishe da maliya zuciyarka na ce fara ta tastake matashi mai haƙuri da me martaba rike dan wani nashi ashe daban Abba yake gwaska mun gaishe da maliya baya goya marayu ka rike matashi mai haƙuri da mu martaba je zuwa giwa karfe da kanka ga miki dan gama na ya baka me san manzo mun ya baka zakar ta zubi ne aikinka ga saukin kai ma irinka yare da manya na faɗinka da al'umma sun ya baka domin dai kyawun na halinka san chairman federation na faɗi ashe kamar da wuya a haye yawa kai uban kidan abba gwaska mazanjiya Abba gwaska mun gaishe da maliya abba gwaska na gaishe da maliya matashi mai haƙuri da dan a martaba fagen gongon kuke da tutiya Abba gwaska mun gaishe da da maliya rairaya da zuba an barwa rariya matashi mai haƙuri da martaba haske kyau ko har sai zinariya Abba gwaska mun gaishe da maliya amina abba gwaska rabba gardama matashi mai haƙuri da martaba ga kuɗi ga isa ai sai da Abba lallama gwaska mun gaishe da maliya hawainiya mai kyauta ka a lafiya matashi mai haƙuri da martaba baka da mafafushin kowa a duniya Abba gwaska mun gaishe da maliya waka ce mai duka ma da kafiya matashi mai haƙuri da martaba malamin san cewa ya fi son Abba gaya gwaska mun gaishe da maliya neman ilimi kuma sai da bibiya matashi mai haƙuri da kai martaba ɗan na gari zai more tarbiya Abba gwaska mun gaishe da kai maliya maganar zaki wannan abar zuma matashi mai haƙuri da mai martaba haƙuri mai tausayi ne ga al'umma Abba gwaska mun gaishe da mai maliya cika alkawari ne baka gardama matashi mai haƙuri da kai na dukan yan gwangwan sai ku Abba hattara gwaska mun gaishe da maliya ga ubanku gaba ɗaya ya fi gagara matashi mai haƙuri da martaba dama mu daina hasashe rabi ya rike Abba gwaska mun gaishe da dan maliya addu'ar ummin sabon sa yau take matashi mai haƙuri da martaba halinka kamar madara zuma Abba yake gwaska mun gaishe da maliya zuciyarka na ce fara ta tastake matashi mai haƙuri da me martaba rike dan wani nashi ashe daban Abba yake gwaska mun gaishe da maliya baya goya marayu ka rike matashi mai haƙuri da mu martaba je zuwa giwa karfe da kanka ga miki dan gama na ya baka me san manzo mun ya baka zakar ta zubi ne aikinka ga saukin kai ma irinka yare da manya na faɗin